kudanna subscribe sannan kudanna alamar kararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zaran mun daura Mustapha Labbaika ko da yaushe nuhuman yana jiran ta kwana Mustapha Labbaika ko da yaushe nuhuman yana jiran ta kwana Ya makagin da yo mutun ya kago dabba wasu kai su da dabba daya wadansu ka karaba wasu ka kwace ma duka ba uwa ba riba wasu ka sai kai musu hankalin su fara na dabba ikonka ne na gode da wanda ni kai mini karanin ka salati ga wanda kai wa shaida da shi kadai ne mai hankali gwani mahamuda wannan da ko tafiyar lokaci ya so zai saida wanda ya tasa komai ta dole su kai saranda suka bi ka makagi cikin umarni da hani ara kulawa da sidirabul arshi cikin abin san da yace wa ba gudu ba fashi ara ara masa hawhawa irin da farashi yacce zai hana makiyan uban halitta nishi in kai mar ya rabbu mu yake wa tiraini shiga lafiya da lafiya ji kan ma'aikin Allah Allah ya karu tsaya ma jinin ma'aikin Allah ba ba ta da marar mun ruko da mandan Allah kar ka damu da ƴaƴan agwagwabar ki da Allah Assalamu alayka aya abin zance na Assalamu alayka abin gadaran raina Assalamu alayka aya abin fahari na Assalamu alayka aya abin shauki na Assalamu alayka aya abin kuzuri na Assalamu alayka aya abin fata na Assalamu alayka aya abin sharafi na Assalamu alayka aya abin nema na Assalamu alayka aya abun furci na idan naso dan kai ne haka kiyayya ta ni ya matsara ɗaya guguwar baje ka furci mun ka da tsira sannu mai cikar adalci hajijiyar ku fara mai sawa arna kunci karai mana ya shugaba kana da karamci balin ka mun ajiye mun ka da cikar fifici kai daban a daban ciccirar ka mai inganci kai kadai ne in an ruko da kai an dace dole ne sai an bi ka za a samu a wuce ya shajiran bayi hujjatuna Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ko da yaushe duhuman yana jiran ta kwana yanzu zan dora ne akan abinda na fara ban tsayawa har karshe duka sai na karar ni haƙin ne buri nake a ce na bayar cikin batun nu'uman rabb sa abin zai koyar irin jihadin da yayi cikin addini na ni Annabi yakin kasan da du za ka fita da an kuwa ban san wani ya riga ni fita so nake in mutu a hidimar ka kai mun gata dan uwansa suka ce da da haya cancanta shi garanti jarumi ne muna da yakini Annabi yace akwai wata fita kwa da zanyi Bata ulputu ita chanta ita ce zanyi sannan buda garin wani jarumi ne zanyi wanda bai tsoro jarumin da baya shayi Nu'umanu yace to ina roƙon ranar ni ko da yaushe Nu'uman yana jiran ta kwana tunda kana so to anyi an gama ba fashi in ya so in mutu amma na sha alwashi in na buɗe garin ban san sauran numfashi zan yi banji ban gani ba na sarrar rashi har idan za ka farantu wakilin rabbani ina maza
je zo ku ci ga mazajen asali wai mu ba ma so dukkan mu mu burge munzali ko ko ba ma so mu mu mutu akan sa abdali bangara dar mutuwa ba dan shi ba kamili ba ka burge shi ba be ranar ka mumini yan uwa mata su ne ke kuri a gida maza fita su ce su goggogewa maza hadda ba wai fada ba da ilimin da shi muka gada ba da takobi ko bindiga ba babu ko guda da irin baiwar da Allah ya mana ke ma nuni maza da bala baiga ko da yaushe duman yana jiran ta kwana annabu malan kawai ake tsireya wanda ya fika ne fadan ka gajiya ku sani annabi shi kadai ake wa biyayya wanda Allah ya bai ubi shi banda kiyayya zabin Allah ne ba a sa shi ba a marhami inno umar ya duku fa gaban rasulullahi babu yakin da aka yi babu shi wallahi a ko ina sai dai rawar gani lillahi da iya yakin shi yake faranta kanzullahi yace jazakallah shugaba fasihul lisani Fatin Mahamudu aiku an sha kallo akai tarda wanda imanin su yake lilo har sai da suka sa Sayyidi Abubakar ya kullu ya tara ashabu yace ta ya zaku kullu mu kauda ƙarya ku mu zo mu duba wannan sha'ani maza da bala baiga ko da yaushe Nu'man yana jiran ta kwana take Nu'man yace da shi tsaya maulana irin karamcin annabi wasu su koma karna a bada zakka sai wasu kawai su ce za su hana sannan su ce ga wani annabin a ce mun zauna in za a kyale ma to a hirna ce ni ba ni ga faranan ga jarumi na manzon Allah ba gudu ba tsoro akan ma'aikin Allah za ni sa arna dole su tsahu su bi Allah in dai da numfashi za mu kauda masu bukata dole sai an bi Allah da Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam malam baiga ko da yaushe Sayyidina Abakar sai ku yace bar zan tura yan ku abin yake Nu'manu gaba kai zan tura bayan an gama yakin Musailama annasara sai aka ga Nu'man da ta zabga kuka kara kowa yace me sai yace ba abin da aka nini she yace kai fa bakin ciki nake ammun jam Musailama ne naso a ce na kama shi gagam naso a ce ne wallahi ni da shi mun hadu gam in masa daurin butar malam dauri gam gam ina nufin haka sai wa hashi kawai yar gani abinda ciwo shine ya haddasa kana so ne gaban su ne yanka shi in ga wa zai magana cikin mutanen sa na gane ko da sauran fitina hakan na so da Allah ya kaddaran fatana babu komai fatahul a'la ala samu gani ko da yaushe Nu'man yana jiran ta kwana bayan wafatin Sayyidi Abubakar fa ana nan ana batun ayyaki na Qadisiyya kenan sai aka tura Sadu Abiwa Kasbayan nan tsufa ya cin mai Nu'man amma fa duk da hakan nan in sha yake yi sai na fa burge dan adanani bayan fa an gama yaki na Qadisiyya din nan har fa tawagar Sayyidi Umar fa ta fita daga nan mutan nahawun da za su fara iskancin nan Sayyidina Umar sai ya tashi tawaga sannan yace da su kar ku tsaya sai inda nayi umarni aka baiwa shi aka bai wannan sako shi sai ya bai amru da Nu'man babban bako ku tafi kun sarkin nan ku je ku kai mar sako wannan wasika ku biya ta karya ce fa ku miko abun nufi dai wato ku martayin imani maza da bala baiga ko da yaushe Nu'man yana jiran ta kwana sai cikin ji sannan mu ji shi ya suka yi da shi sai cikin ji mu ji sarkin nan ya tsarin shi sai cikin ji mu ji shin ma yayi imani shi sai cikin ji mu ji sarkin ma wane ne shi lafiya suka rabu yan uwa mu je ku raka ni
babu ƙara salati ga mai gida managarci mai bonanza kun al'umar sa gashi maceci wanda ka girma masha Allah sa ya maka daici wanda a dayan tarka kasa ya zama dayanci babu na gode dan abun yana burge ni Ubangiji da datsine wa masu ja da sahabbai komai da koman su ya zama suna ganin shi abaibai ganin ma'aiki a idanuwan su sanya hijabai ka tanadar musu wahala ila dubbai dubbai da masu ja da iyayen su abun na fata bani musu da bala bai ka kodai yaushe dukuman yana jiran ta kwana Asani annabu burukan mu mumu ya baka auta ne dagun sidi sidi kuma dagun ka duka wanda yake so mu so shi to ya rike ka duka wanda yake son fada da mu ya taba ka babu kara wallahi da bashi bani